Umar Faruk. Sarauniya TV, tashar al'umma. Dole da sai da ke, dole da sai da ke, inda ke to da ni, inda ni to da ke, san kiya kewaya, ya biya zagaya, zuciya sai da ke. Masoya ni na yi kikin ambata, ni mana gaskata tun da na ayyana, san ki ne nake fada, ko ina zan fada, ina sake ma suke amsa mana, sai ki bani kauna, zuciya na rika, tun da dai inda kwai ki akwai na she, san ki ne da she. Yarda ki mini nima na amsa, so zan miki nima na kusa, masoya ta sai da ke, ko ina za na je sai da ke, kashifin ban kiɗa da nawa ke ta, santa na yi bauta ta yaya zan manta, tun da na yarda na gaskata tashe, santa na yi da she, karkice a adan halakar ki fada, ni da ke ba fada, masoya mai kyau da ni ce ke, san kina ya fice, ko ina za ce, ni da ke na yi dace, tun da na amshi san ki a can zuciya, tun da san ki gaba daya ya zagaya, gashi ya mini rauni da ke kewaya, ni na san ki ne, tun da ni na ki ne, to ki amsa karki ce da ni a ki anje, kauna ke mini a wani yarda ni da ke kindi, in so ne za na amsa, ke ma sai ki amsa, kar ki guje sai ki tsaya, kar ki matsa ni na ki ne, yarda yarda, kauna za na baki ki karba, so ne ya shige ya zauna, soyayya kauna, dukiya sauya ni, san kiya juya ni, sai kike nuna ni, ima ina nuna ki, kuma kiya su kyale mu, sai su kyale mu, su bar mu, su bar mu, na gode. Sarauniya TV,